Baby. Masoyiya. Baby ina mutuwan son ka. Ai shi yasa ni akan ki bakin tattare kayana kam in ba yan gidanmu ba. Zuwa ina baby. Su dan wani akan soyayya ki ba fa inda ba zan taka in je ba. Ko baby ina jin ka. To jama'a salamu alaikum. Amin wa alaikum salam. Kai ba kana da matsala fa. Da to lalle sai ta barin farin ciki na kan da zuwa. Ni na ma manta sunan ka Amma na dan mama. Ke kuma fa? Siyama. To wannan matar ka ce ko? Bare ma ku dauka haka. Shikenan ai. Tambaya fa na zo ma da ita akan matar ka. Ki zauri kai. Zaka iya barin matar ka a Najeriya ka koma Niger akan miliyan 10? Na rantsi da girman Allah ko shawara ba zan ba a kafa zan tafi. Ke wallahi da ma sake ki. Ha ba. Yanzu fa ka gama cewa zaka bar gida. Wasa nake yi. Sai an jima ku. Kai wasa ne sai an jima. A ba kan kuyi mun 2-0 mana. Mai gida ni kan ganshin me kake yi ne? Ayin gaya miki masoyiya wani sabon turare ne ya shigo wai shi air freshener kai turaren nan ba auki ba shi na bulbula. Mai gida ni kan ba turaren gida bane wannan. Turaren gida? Ai ko na gida ne wannan turare ni kanshin siya mun saboda haka shi zan ci gaba da shafawa. Salamu alaikum. Dawo ta nan. Kai duk wanda ya aure baya kishin matarsa in ya mutu ko kanshin aljanna ba zai ji ba. Kai kana kwafsa ma gida. Kwarai ma kuwa. Shin zai iya sanin sunanka? Sunana dan mama. Ke kuma sunan Siyama. Yawwa wato wata tambaya na zama da ita mai daɗin gaske mai sauki. A yawwa. Shin za ka iya sakin matarka akan 10,000? Matata ka kin san dai ba a saki da wasa. Na sake ki saki 3. Kuɗi na gado da su. Kin tafi ki bani waje. Kuɗi na kazo da su. Ni ce Ka tsaya ka tabbatar mana. Dan Allah in ka zo da kuɗin ka daina mun haka. To ai wasa nake ma ko ba saki da wasa sai an Na ji. dawo da ki. Na dawo da ki. Tauraruwar kauna. baby. Ai ban taba sanin cewa haka soyayya take da daɗi ba sai da na fara kula ki. Allah ko baby. Ai daurin ki a wajen wata yar indiya na fara galinsa. Allah ko baby. Allah. To jama'a salamu alaikum. Amin wa alaikum Kai assalam. kana da matsala. Na ma manta sunanka. Suna dan mama. Ke kuma sunanka? Suna na Siyama. To shikenan. Wato yau fa wata tambaya na zo ma da ita again mai daɗin gaske. Ai sauri ka yunta. Shin za ka iya sa ɗanka suna Bahari? Bahari kudumar uba Bahari idan ba gwara na samu Clement kai wallahi gwara na samu Jason idan ba na ma sa dana Tunde ko kina so ko ba kya so haka sunan dana kai Bahari To shikenan na barka lafiya ka bani haushi. na baka haushi